Ka baka san me aikin ba kawai ai. Ka wannan baka ji ne. Kaza ba. Kai na kan ka bada ta kudin ban ma gunduwa yanzu kai wadata. Ka hule. Hulan ma ba da ta hau. Lalibe wansi. Mami lalibe wansi. Sa'an nan. Lalibe wansi mu ji. Wai ogarin Allah. Naira ta 50 oga. 50 ce. Suka ta. Alin ayan. Sa'an nan. Ruga ka din mai. Baka ruga da gani na bude ido na ganka nan ina ma aiki. Ya ruga ko yana wuri. Aka ruga. Prince Lord.